a monkey and the hat. On Monday, a monkey pawn a hat. On Tuesday, he meets snake. Daka ba mu SD card din ya kara mu kokari. Gaskiya dai yanzu dai na fi fahimta karatu ba kamar da ba. Da ba ina karatu sabon yanzu na iya. Mas ba ina shigo da na amma yanzu na iya.